na ka yaye mana damuwar mu mai komai albarkacin ma'aiki na ka ɗaukewa ƙasa ta matsalar ta ga 'yan mata. Salsalo na fyaɗe da suka yi yawa shi ne a baki na yau babu manya babu ƙanana abin ka coga duk mata a yi tausayi gurin mata. Kankanin mata yaran da ba su san komai ba rayuwarsa an bi an bata. 'Yan wata uku 'yan wata shida ke duniya tana kaɗan hanta. 'Yan shekara hudu shekara shida ai ba za su lissafu ba har da tsofaffi wayo kasata. Lalata abin haushi cin amana da muzantawa sai kaga suna rarrashi. Kullum abin sai ci gaba ke yi maimakon ma a daina shi. Har majami'u da kasuwanni ana yin fyaɗe ku yodo ba mahukuntan cikin ƙasa ta. Ta lallamin su da rarrashi in ka gan su bai so ba. Su ma manyan ta garfi ake musu babu mai hanawa duba. Ana barazana da rayukansu an kashe wasu da dama. Ana ta cin mutuncin mata. Shi karewa wasu ma iyayensu ne ke lalata su babu dacewa. Wai rashin tarbiyya ne ko ilimi na kasa ganewa. Kullum abin sai ci gaba ke yi maimakon ayi denawa. Allah ka gyara kasata.
ga korafuffuka da dama babu abin da an kai akwai jummai sai dai ai ta janka a kasa ana wahal da kai ba ko